Assalamu alaikum yan uwa, kamar da ku gani wannan shine wani sabon update da aka kawo mana akan stack na VPN. Idan ku lura cewa za ku ga yanzu haka ina using unlimited data ne amma na 9 mobile. Yanzu haka na yi amfani daga cikin data na using 15 data nan kuna gani, kuma wannan datan a kullun suna iya baka sau uku yi amfani da shi. Duk wani amfanin da kai da shi zuwa bayan awa 5 za su yi disconnecting ɗinsa, sannan za su iya ƙara dawo maka da shi bayan wasu yan awannin. A kullum dai za su iya baka wannan datan ne zai zama da cewa kamar sau uku, wani lokacin kuma za su baka kamar sau biyu. Saboda wannan application mutane kwanaki na kawo mana video akan wannan application din, amma mutane wasu suna min tambaya kan cewa application din fa ya ƙi musu connecting kwanan nan. To abin da yasa ya ƙi musu connecting shine an yi update din application din ne, amma na kuma mutane ba su san cewa an yi update ɗinsa ba, shi yasa ma kwata ma wasu baya yi, wasu kuma wannan din all version din yana musu amfani. Amma ni kai na all version din baya mu amfani, sai da na yi riga ne updating din application din sannan ya dawo amfani. Idan ku lura za ku ga cewa ni ina using unlimited ne na 9 mobile yanzu haka na yi amfani da shi, wanda kullum ina iya connect ɗinsa sau 2 zuwa sau 3. za su yi amfani da 9 mobile din na kaman wasu 'yan mintuna haka, kaman zaka ja kusan MB 200 sama, zuwa anjima kuma za su yi disconnected ɗinsa, kuma bayan awa 5 za su sake dawo maka da wannan application ɗin ka cigaba da amfani da shi. Kamar da kowa ya sani wannan application ɗin shine za ku gansa stack nan. Zan nuna muku wannan update ɗin application ɗin da kawo, domin sun kawo wasu sabon bayani ne akan sa, wanda idan har baka yi wannan connecting na sabon wannan update din da suka kawo ba za su barin ka kai wannan using da wannan datan ba kyauta. Zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan datan, amma na zaka samu, zan ajiye muku link din ne a cikin description din bidiyon nan. Amma ka mu shiga bidiyon dan uwa, Allah ka duba kasan bidiyon nan, zaga inda ka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana kararrawa. Wannan shine zai sa duk lokacin da muka saka bidiyo YouTube su sanar da kai. Ina sanar da ku Telegram group din mu, wanda a cikin Telegram group din muna saka duk wasu update na bidiyo wanda ya shafi harkan cryptocurrency da duk wasu harkan making money online, da ka same shi a wannan update na a cikin group namu na Telegram. Zaka samu link din ne a cikin description din bidiyon nan. Yau ni yanzu ganin link ɗina zan danna shi, kai kuma zaka samu link ɗin naka ne a cikin description ɗin bidiyon nan. Daga zaran ka zo ka danna shi, zai takin ɗinka ne zuwa Google Play Store. Yau kun gani yanzu already ya riga da ya cikin ina zuwa Google Play Store. Daga ya shigo kuma za ka gane cewa application ɗin already updated ne, domin su riga sun canja hatta editing ɗin application ɗin ma ya riga da ya canja. Idan ku lura nan za ku ga cewa gashi nan sun saka 2021 application stack VPN reloaded. Wannan shine sabon update din. Daga ka shigo ko sai ka zo ka danna download, da ka danna downloading sai ka dan yi waiting ɗinsa. Daga nan sai ka zo ka danna open a cikin application ɗin. Ka tsaya ka kalla, zan nuna muku setting din zaka yi. Daga ka danna open zaka ga sun saka maka ka yi join din Telegram din nasu, zaka join din Telegram din nasu domin samun duk wasu bayanai akan wannan application din. Kada ka damu, wannan application din ba irin kaman sauran application din bane, domin kuma kun san wannan application din ya fi shekara 5 ana amfani da shi a wayoyinku, kuma kun sani ba wai ku ba baki bane akan wannan application din. In kawai kana so ka join din, kawai kai danna yes, domin ka dinga samun duk wasu update akan application din. Amma ni already na riga da na join, ko yanzu zan danna no ne. Daga ka riga da ka je ka join din su a cikin Telegram, sai ka dawo sai ka zo nan wurin da aka saka ganan nan na farko za ga an saka auto saba, nan kuma zaka zo ka ga an saka non or direct. To abinda kawai zaka zo ka shiga nan wurin da aka zo aka rubuta non or direct. Da zaran ka danna shi zaka ga an baka option da yawa, sai ka yi kwasa zaka zo ka zabi 9 mobile unlimited, sai ka zo sai ka danna kansa. Da ka danna kansa zaka yi kwasa ga nan wurin da aka saka wannan button din, gashi nan zaku gani, sai ka zo sai ka danna wannan button din ka gani. Da ka danna za ga gashi nan yana yin connecting, za ga alamu ma cewa gashi nan yana so yi connecting, gashi nan ya fara kamar yana so yi connecting, amma na yana nuna cewa service error. Kawai ka dan jira dan wani lokaci kaɗan, kawai zai yi connecting. Ka yi hakuri ka tsaya ka jira, bare dan ɗau wani lokaci sosai ba, kawai zai yi connect. Kun ga already gashi nan ya riga da ya yi connected. Daga nan ya yi connecting, zaka iya zuwa ka fara amfani da shi, ka yi duk wasu abin da kake so da shi a internet. Sannan kai duk ko downloading zaka iya yi, sannan zaka iya zuwa ka yi kallo a YouTube, kuma kun san yadda free data yake, zaka yi duk wani abu da kake so a cikin internet. Sannan kuma wani dabara, in kana so ka ƙara doubling din wannan unlimited din, bayan zaka samu su masu mai guda biyu, bayan ka gama ƙara da wannan sim din, sannan ka ƙara saka wannan sim din,
ka yi amfani da shi ma ka samu unlimited data da yawa kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, da Allah kada ku manta ku danna mana liking. Mun gode.